da zurfi to kauna shi ya take, in dai duniya da fadi shi kwarai waya yake. Sama ce take da haske, hasken tana haska ƙasa, shi so ba nan baki da kin kana ɗauka na so binin kai ke gida gungunma. Uwa ce gata na uba shi ne jigo, so je zan baiwa rike shi da amana. Idan so samu ne da ke ni zan zauna daga ke na rufe kowane babi na, ke ce zan baiwa kowane sirri na. Allah ya sa ai auren nan na ne da ke yi daɗi, idan ga ki a gefe na a ranan zan yi gaude. Idan so ya zama cuta ke ce magani na, shi so baya wazare idan da ke a kusa na. Wanda ya rabe ki da kalmar soyayya za ya kasance na fursuna har abada. Ba na so a taɓa mini ke, shalele na za na kasance da ke, shalele na za na kiyaye biki kai na zo shalele na. Fiye da ɗan goye ko kwarai ɗa na cikin uwa, idan da kishi ke zan sayo muke ledar ruwa, ko kuma ɗan garuwa mu zo gidan ku da ruwa. Aki kina ta yabo na baki faɗin ayyuna, ko kuma dai ki kushe ila bi kwarai aniyar kowa ta bi su, in so samu ne ta karsu, in takar su ta hallaka su. To gaye ka kula a kanta ni zan yi kisa, da makar ya waya a kan so da fada, dan Allah mu bari. Ko ba ta gidan su ba a bakin fada ba, ko ba ta gidan su ba a bakin titi ba, dan Allah ku bari ku ringa tsaye da zuwa mai kyautar tafi. Ina son ta sarai tana so na gare alƙawari kirki da ne da ke karmarabe. Ke ce fitila ta haske na idona, akan so na ya dace na bi ta na tantance. Ita ce kwallon kwalfara ce ita tilo a mata ta daban ce, ke ce na fi kauna na ganke na tantance.